sunana Shamsu Kasida, a kuma ɗaya daga cikin masu ta'ammali da yanar gizo musamman na gidan Senator Kabir Gamarafa da ma jami'ar APC baki daya wadda jagoran jami'ar APC na jihar Zamfara Dr. Abdulaziz Yar Abubakar yake jagoranta a wannan jiha ta Zamfara. Alhamdulillah a ko da wannan turka-turka ta taso ta shigo mai girma gwamnatin jihar Zamfara His Excellency Bello Mama Matola Maradon a cikin jami'ar APC. Amu dai ƴaƴan jami'ar APC musamman masu biyayya ga jagororin mu His Excellency Dr. Abdulaziz Yar Abubakar mun yi godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala a musamman yanda muka tsayo a cikin jam'iyyar wajen tallatata da rike amana ta jam'iyyar da jagororinta a da kuma su jagororin nata a bisa amana da dawainiya da suka yi jam'iyyar ta jam'iyyar APC duk da jarabawar da Allah Subhanahu Ta'ala ya kawo ma jam'iyyar a jihar Zamfara bisa rikice-rikicen da suka faru a wajen zaben fitar da gwani har kotun koli ta yi hukunci har Allah ka wannan gwamnati a daga wannan lokaci idan ka lura a jami'ar APC karhi ma ta kare a jihar Zamfara ba raguwa ta samu ba kuma dukkan jagororin babu wanda ya zuciya daga cikin su yace ya bar jami'ar har zuwa abinda Allah ya yi wajen kawo sulhi tsakanin su domin jami'ar APC a jihar Zamfara kusan a jagororinta wanda an kai rikici a wancan lokacin kamar bangare biyu ne akwai GH wanda suka yarda da Senator Maraha ya jagorance su a wancan lokaci kafin ta wace ko ya kama gaban shi a aka zo da kuma shi bangaren mai girma tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari har Allah ya kawo mana sulhu akai sulhu tsakanin shi da Senator Maraha da sau irin Dr. Dauda Lawan Dari da sauran jagajigan tafiyar har suka aminta cewa ya jagoranci jam'iyya a matsayin shi na jagora a bisa dawainiya da kuma yadda da amana da magana daya wanda shi jagoran kowa ya san shi da ita a jihar Zamfara abu mai mamaki ba da gwamna yayi tunanin ganin ya kamata ya maza ya baro gidan shi ya baro jam'iyyar shi ta PDP ya dawo jam'iyyar APC domin idan ka gamsu da rigar ka ba za ka cire rigar ka ba ka ce za wani ya arama ta shi kasa so idan ko ka ce wani ya arama ta shi kasa ka yadda ta shi ta hita hakiyar don haka mu ya kamata mu gode ma Allah da gwamnati dungurungum ta ga cewa ya kamata ta bar jam'iyya mai mulki ta shigo jam'iyya wadda ba ta da mulki domin a taimaka a ciyar da jihar Zamfara gaba amu a zaton mu wannan shine dalilin da ya sa mai daraja gwamna ya shigo jam'iyyar APC kasancewa ya gamsu wannan jam'iyya ita ce jam'iyyar talakawa kuma ita ce jam'iyya wadda jagororin jam'iyyar irin Dr. Abdulaziz Yar Abubakar da Senator Kabir Gamarafa da Dr. Dauda Lawan Dari da sauran jagajikai ya yadda cewa sun taimaki ƴaƴan jam'iyyar sun rike jam'iyyar su ne suke takalihu da jam'iyyar har ta kai girma ta yi tumbatsar da ya kamata a ce gwamna ya aje jam'iyyar shige ya shigo jam'iyyar mu mu mun gore ma Allah kuma mu muna daukar gwamna ya shigo ne domin ya zo a hada kai da shi da wannan jagororin domin su ne alƙiblar siyasar jihar Zamfara take gare su mun dauka yana so a hada kan mutanen jihar Zamfara ne waje daya so amma akwai wasu abubuwa waɗanda suka ta faruwa na su kila waɗanda suka ingizo gwamnan sun ingizo shi ne domin su yi ramuwar gayya bisa ga wata husuma da tsakanin su da wasu ko hasada da tabbiyo bayan su tsakanin su da wasu na ganin cewa yanzu wayannan mutane irin Senator Kabir Gamarafa da shi His Excellency Jagora Alhaji Abdulaziz Yari su ne al'ummar jihar Zamfara suka yarda da su kuma su ne suke bayyana da su a jihar Zamfara to ya za a yin gwamna yanzu ya zama jagora wayannan mutane ga zaton su to dole ko dai su ba siyasa ko kuma su kama kansu ba ku san ita sutura Allah kayan ta ba domin duk wanda ya ce yana APC a jihar Zamfara babu Abdulaziz Yari mai girma gwamna tsohon gwamna Abdulaziz Yari babu Senator Maraha da sauransu kuma ya ce zai jam'iyyar APC ni ina ganin yana yaudarar kanshi ne mai girma gwamna ya san inda muka hito kuma ya san dalilin da ya samu kai wancan hadan ko babu komai kana girma dan adam musamman mutumin da al'umma sun kai da wannan jagora ne to sai ka bashi matsayin shi da girman shi sai ka zo a gudu tare a cikin tare amma ga yanda mun ka ga ana kokarin yi na ganin cewa za a shigo jami'ar APC ko jagora bai yadda ba da shi da jagororin jam'iyya ko sun yadda za a tsallako a jagorance su to mu muna kallon wannan ba zai haifa ma jami'ar APC da mai ido ba kuma wannan ba zai haifa ma mai girma gwamnati da mai ido ba dukkan wanda zai ba shi shawara a yau ne ya fada da wayannan mutanen
su waɗannan da ke ba shawara sun riga ba mai girma tsohon gwamnati shawara ne ya faɗa da sanata Marahawa amma daga yau duka sun bar gindin mai girma gwamna mafi yawancin su hakula da su sun kuma gindin shi mai daraja gwamna to haka shi ma za su mai shigo ba zurhi su jiwa shi rami su kuma suna mashi tariya domin dama ba ci gaban shi gwamnan suke nema da jahar Zamfara ba don haka abunda yahi maslaha mutanen nan dai sun yadda mu adda su jam'iyyar nan sun yadda mu muka raya ta kai inda take karkashin jagorancin Dr. Abdulaziz Yari to abunda yahi kamata su nemi Dr. Abdulaziz Yari da sauran jagoran jam'iyyar nan a zauna a samu maslaha domin a ciyar da jam'iyyar nan gaba in kuma ba haka ba to za a yi ba uwa ba riba a cikin jami'an APC wannan shine gaskiyar magana ba a kara samu fada kullun rikicin ga zamu fitai lokacin kasashen duniya yau mu suka yi maratai to ai sulhun shi ya kamaci jami'an APC ai lura da yanda gwamna ya shigo a jami'an APC so yana nuna sulhun ma idan aka tai haka to ayyan jami'an APC ba za su samu adalci ba domin ba a shigo da ni a masu adalci ba shi ko sanata Marahawa duk abin da babu Allah ciki wallahi baya cikin shi duk abin da za a zauna a kitsa ba don a yi ma al'umma adalci ba waɗanda suka wahalar jam'iyya suka rene ta suka bar kujerun su waɗanda Allah ya jarabta sun kai imani da Allah a ce ba za ka yi masu adalci ba ka shigo cikin jam'iyyar su kuma ka masu mulkin mallaka wannan shine waɗan sanata Marahawa da kuma duk wani kun hunfagi da haga yana yi shi ba shi da bukata a jaha ba shi da wata bukata yanzu a cikin gwamnatin jihar Zamfara amma shi bukata shi mutanen nan da suka yi dawaina da wannan jam'iyyar da har ta kai hasken da gwamna na iya shigowa cikin ta to ya kasance wayannan mutanen an martaba su an mutunta su kuma an tafi tare da su ba tare da nuna musu wata tsangwama ba domin su isko su akai ba zai yi ba kawai ka isko ni kamar yanda ka isko ni nan gidana sai ka ce kawai wai in hita kai ka kawo naka iyali su zauna to kana ganin za a zauna laiha to abinda ab maslaha kawai ka diba ka gigi dakuna ma nawa ne to akwai wanda naka iya baka in sassauta ma ka zauna domin mu yi mu'amala tare ta mutunta juna amma ba ka ce in hita ba ko ba ka ce ka min gadara da gidana ba so kamar yanda naji mutane da dama suna maganganun su ne ra'ayin su to ban yi mamaki ba because dama ita siyasa ta tagare haka amma dai kaso ko karkaso ita jam'iyyar APC a jihar Zamfara ba ayyanta a ji dadin ta sai tare da hadin kan mai girma tsohon gwamnatin jihar Zamfara Dr. Abdulaziz Yari Abubakar da sanata Kabiru Garmarafa da sauran jagororin da ke bayyana a bangaren Abdulaziz Yari don haka duk wani wanda zai yi magana na hasada to wannan kawai rasa abun fada ne sun gane mutanen da suke so su turmuje sun san yancin kansu ne wannan shi yasa suka koma magana hasada domin idan ka lura da abin da suke hasada yanci ne fara suke nema na cewa a masu adalci shine fa hasada kuma sun manta su hasada ta kawo wannan gwamnatin suke mahawaranci a yau domin idan da shi mai girma sanata bai tsaye ba yace a yi abin da ya kamata wanda a bisa doka ba da babu wannan gwamnati domin da zabi akai ko kusa ba su isa su kawo kusa da jam'iyyar APC ba balle har ai ayyana su a matsayin jagorori a matsayin shugabannin jihar Zamfara ba don haka miye ne hasara idan hasada ce mun sha fada hasara ita haye su don haka ita magana ta neman yanci ba hasada bace domin su waɗannan jagororin mutane ne wanda suke da ilimi da hankali da tunani ba za su yadda haƙƙin su ko na magoya bayan su ba ya ronana ba wannan shine abinda su waɗanda ke husuma da waɗannan mutane suke kira amma shi ne ma bai zama hasada da ni ma na zama hasada duk wanda har gani bisa kujera a yau jihar Zamfara wani ya gani sama ya nuna sha'awar shi don haka idan ne ma na zama hasada su sun dade da zama hasada don haka mu abinda muke kira ga ita uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta tsaya ta dibi lamarin jihar Zamfara kuma ta kalli mutanen da su suka zagaye gwamna ko shi ma ya kamata ya kalli mutanen da suka zagaye shi wallahi ba mutane bane waɗanda suke son ci gaban jihar Zamfara domin da mutane ne waɗanda suke son ci gaban jihar Zamfara wallahi da sun goya ma Abdulaziz Yari baya wajen ganin an tsamo jihar Zamfara daga halin da take ciki musamman na talauci yau dukkan su sun samu dama a jihar Zamfara wa ka ga yana irin abin da mai girma tsohon gwamna ke yi babu yau ko gwamnati sai ta sha wahala ka tsawatsar take iya kashi 50% na abin da yake yi musamman ga ƴaƴan jam'iyya so irin wannan mutumin da yau ya bar gwamnati kuma ya yadda abin da ya samu
ga al'ummar jihar Zamfara ya bauta ma al'ummar jihar Zamfara da su. To menene laihi? Ba abinda Abdulaziz Zahra ke bukata a jihar Zamfara a yau. Kamar ya ga mutanen jihar Zamfara suna cikin jin dadi, suna cikin walwala, kuma an yi gwamnati, gwamnati wadda al'umma ke so, wadda za a yi mata ayyuka. Amma idan aka biyo wannan yan baranda a yau, wallahi aiki ma a jihar Salaka ma yadda ran shi. Domin ba wai a ce da jihar Zamfara a gaban su ba, wallahi muradun su ne. Domin yau misali tsohon gwamnatin jihar Zamfara Sanata Alhaji Ahmad Sani Rimin Bukura, tunda mun ka shiga iftila'in jihar Zamfara a yau har zuwa yau baka taba jin inna hito ba ya jajanta ma al'ummar jihar Zamfara, balle ka ji an ce ga wani tallafi da ya kawo matsayin shi na uba. Duk abin da ka ga Rima yayi ta ya za a iya cutar da wani ne? Ba za a iya taimake wani bane, domin shi abin da yake so kullun a ce shi awwani Allah bai ba zai iya tare wani ba sai shi. Wannan shine abin da ya sa yanzu yake cikin wata damuwa na kallon cewa sai ya tozarta mutanen da Allah ya dauka ta karkashin shi da waɗanda ma Allah bai dauka ta karkashin shi ba, ya kasance shi dai ne. To kuma in ka kasance kai dai ne a jihar Zamfara, mu yi unhwaninka a yau gare mu, ai unhwaninka guda abu ya shahe mu, mu al'ummar jihar Zamfara talaka ka zo ka jajanta mana. Unhwaninka guda ne Allah ya ma arziki ta karkashin al'ummar jihar Zamfara, ka yitar da abun ka zo ka taimake su. Ko dai Rima bai yi da ka gan shi cinikin kwai ne za a yi a bashi kuɗi ya wuce, duk da yake cewa wai ya hada kan Abdulaziz Zahari da Mahmud, wallahi ƙarya ne. Bai ya hada da Mahmud ba sai da bukatoci ne gane ba za su biya ba, sannan ya kirkiro hada tsakanin da shi. Me yasa bai hada da Abdulaziz Zahari ba lokacin da aka zo wurin tsayar da yan takara kan abuwa mutanen jihar Zamfara abin da suke so ba? Sai ya koma ya zugo wa'annan, ya kaura kan wa'annan har aka rasa. To yanzu abin da yake so ma ya kila ya mai girma tsohon gwamnatin jihar Zamfara kenan, domin in ba su bi a hankali da shi ba wallahi zai tarwatsa su, don ba wannan manhu a cikin zuciya ta ba. Hazada ta banza ga mai rabotan da kunshi taki ne, jam'iyya ta APC mai kushen ta dan adawa ne. A wannan da Siyasa ce irin wadda ya saba, yanzu kamar naji wani duk da bai yi da kare ba yi da sakin hira ta ba a tunda blowers. Ina so sai an saki inji abin da yace inji abin da zan mayammai. A magana wai a ce kowane dan siyasa a jihar Zamfara Rima uban shi ne wannan labari ne. Mu sanata Marahu da yake mai gidana, Yarima bai sai ya kalli sanata Marahu bai ce shi uban shi ne ba. Domin ko al'umma a 2011 hadaka ce aka yi. Duk da Yarima bai son shi. Amma ya dibi mazalha yanda za a yi su kafa gwamnati a lokacin. Ya kalli kuma sanata Kabiru ga Marafa shi yadda al'ummar da yake iya hadawa da nasu al'ummar domin a ci jihar Zamfara. Don haka shi sanata Marafa babu wani Yarima ko wani makusancin Yarima da ka iya cewa wai sanata wai Yarima uban sanata Marafa bane. Sai dai su zama uwayen juna. Domin ita siyasa adonta al'umma. Sanata Marafa ko da shigo jam'iyya Allah ya ko da shigo siyasa Allah ya hore mashi al'umma bisa ga kyawawa da dabi'un manuhin shi. Kuma har yanzu a yau in dai magana ce ta al'umma, to in sanata Marahu bai zama na ɗaya ba sai zai zama na biyu a jihar Zamfara. Kuma dukkan wanda ke aiki da hankali ya san haka. Don haka maganar Yarima ya zama uban sanata Marahu wannan labari ne, ko wanda ya zama uwayensu da ƙarshe ya ci amanarsu. Domin babu wata biyayya wadda ba su mashi ba, babu wata buƙata ta shi wadda ba su biya mashi ba, amma da ƙarshe ya ci amanarsu. Ya ƙi bari su samu sasanci wa junansu domin su ciyar da al'ummar jihar Zamfara gaba. Domin shi ba haka yake so ba. Ni ina kira ga mai girma tsohon gwamna Alhaji Ahmad Sani Rimin Bukura da ya ji tsoron Allah, ya tuna akwai kabari. Abunda ka yi shi za ka girma can ciki. Ya sani mutanen jihar Zamfara na girmama shi, amma da ya yi kokari ya dawo da wannan martabat ta huska hada ƴaƴan jam'iyyar APC dai. Domin in ba haka yayi ba to zai yi mummunan ƙarshe a siyasa kamar yadda ya ga an fara tun yanzu. Ita gugu mai doron baya ba ta son mu zauna lau, dole zane ce Allah wajere ya canza har da ni. To kowace da jam'iyyar adonta shine a aza akwati ta ci zaɓe kuma da samar da haɗin kai, domin sai da haɗin kai ake iya cin zaɓe. Idan babu haɗin kai ba yanda za a yi duk al'ummar da aka jam'iyya, in babu haɗin kai babu yanda za a yi cin zaɓe. Domin mutum ɗaya ma na iya hirgita jam'iyya ko ya lalata duk wani tsari na nasarar. To abin da ni nake fata ga jam'iyyar APC shine jagororin nan su zauna kamar yadda anka ce za a yi zama. To a zauna a tabbatar da an yi ma kowa adalci domin a dunkule
a zama tsuntsaye madaurin ki dai ba mu dai da jihar da ta wuce jihar Zamfara wallahi domin mu a cikin ta mu muka san halin da al'ummar jihar Zamfara take ciki mai girma gwamnati tsoro Allah ya maida hankali ne ga matsalar da ta addabi al'umma ta tsaro da sace-sacen da ake ya kyalawa innan mutanen da suke ta kokarin kawo mana siyasa lokacin da bai yadda yi batata yazo a hada kai a nemi shawarorin juna ta yanda za a yi a taimaki sha'anin tsaro ta yanda za a taimaki matasa ta yanda za a ayyuka na ci gaba domin a ƙara neman majami'a farin jini domin baka san me zai faru a 2023 ba ko baka san da wa zaka siyasa 2023 ba to amma ayyukan mutun shi ka bayyana da nasarar shi mu muna son mai girma gwamnatin jihar Zamfara yayin nasara amma idan akwai adalci amma idan akwai aka san haka to ba mu tare mai zaman nishadi ga natsuwa duk kasa gudane ba gama